Ya ce an haife ni a cikin shekarar 1865. Lokacin nan Muhammad Bello shi ke sarki a Katsina. Bayansa sai Ahmadu Rufa'i, sai Ibrahim ɗan sarki Muhammadu, sai sarki Musa. A lokacinsa sarautar Durbi ta fita daga hannunmu, ya ba ɗansa Malam Yaro sarautar. Bayan rasuwar sarki Musa sai Abubakar ɗan Ibrahim ya kama, shi ne ya maida mana sarautar Durbi, ya ba kawu na Durbi Sada sarautar, ni kuwa ya naɗa ni ƙarshe. Sa'an nan ina da shekara 22 da haihuwa, daga ƙarshe sai aka yi mini tambarai. Bayan rasuwar Durbi Sada aka naɗa ni Durbi, a lokacin nan ne aka yi basasar Kano. Muna nan lafiya lau sai muka ji turawa sun kama sarkin Zazzau Kwaso. Muka ji kuma wai ko ina sai sun sa ƙafa. Kwaram kuma sai muka ji ai turawa sun ci Kano. Kafin mu san wata dabarar kullawa sai ga takarda daga gwamnan Lugga ya ce ya ci Kano zai nufi Sokoto. In ya cinye ta gashi nan zuwa Katsina. Sarki ya sa aka karanta wannan takarda a masallaci bayan an gama sallar Juma'a. Sarki ya ce amma kar kowa ya ce zai gudu. Muna nan shiru ran nan sai gwamnan Lugga ya tunkaro. Sarki ya hau, muka fita tarba. Galadima na gaba, ni ina biye, sarki na baya. Muna fita kofa da Galadima ya kyalle ido ya ga jerin soja, sai ya ja linzami ya ce ku tsaya sarki ya iso. Sarki ya kawo suka gaisa da gwamna, muka juya muka raka shi masaukinsa da aka yi masa a sansani. Da suka sauka sarki ya ce mini, Durbi ka wakilci abin da turawan nan ke so, ƙibarsu da ramarsu duk suna hannunka. Da durƙusa na yi godiya na shiga yi musu hidima. Sa'an nan duk mutane na ƙura nesa da turawan nan, amma ni kuwa yau da gobe sai ya zama ba ni tsoron su ko kaɗan. Ganin haka ya sa mutane suka rika gama ni da sarki, ana cewa ai Durbi ya zama abin da ya zama, shi ko kyamar turawa ba yi. Dan inda abin ya ƙara ruɗewa ba sai na sayi doki daga wurinsu ba, da yankakkiyar geza na samu rigar ruwa daga wurinsu na ƙara sanyawa. Mutane fa daɗa sai cewa suke ku bar shi, in tura sun koma ruwa ma ga yadda zai yi. Da masu zuga suka damu sarki ran nan sai ya kira ni ya ce na ga dai mutane na neman gama mu, amma kada ka kula. Da durƙusa na yi godiya ga sarki. Ana nan kwanci tashi, kwaram sai muka ga turawa sun kama sarki Abubakar, aka wa yaro sarauta. Da mutane suka ga sun samu sabon sarki daɗa sai suka duka aikinsu na gamin husuma, domin sun yi ƙoƙari game da sarki Abubakar, sun ga ya gane gizansu. Muna cikin wannan zama da sarki sai ga wani bature daga Kano ya zo neman raƙuma. Aka nemi wanda zai je ƙetaren Faransi ya soyo masa. Ya ce ni zan je. Ya yi shiri da tafi. Gani nan har Gobir ina tafe ina sanyi. A Gobir na gamu da ajiya Ali Yara da takarda, wai ana nema na maza maza. Mun nufo Katsina sai muka gamu da Malam Gidado. Da gani na sai ya faɗi ya ce Allah ya ba sarki nasara. Ya ce masa lafiya. Malam Gidado ya ce kai ne sarkin Katsina yanzu. Da ma takardar bushara daga liman, wato wazirin Katsina Haruna. Na karanta takardar na ga wai an kama yaro, an kuma yi gangami a kasuwa, ni ne sarki. Da muka iso bariki, Joji ya ce gwamna ya aiko kai ne sarki. Shikenan ran nan Allah ya nufa na kama sarautar Katsina. Muna nan sai ga Mr. Fana ya zo daga Kano. Muka gina gidan shari'a da baitulmali da koko. Aka fara ba da albashi, wani a biya shi da shanu ko jakai, wani da riguna ko zannuwa, wani kuɗi, waɗansu kuwa ma da dammunan gero ko dawa ake biyan su. Da komai na sai na yi niyyar in je Makka ta hanyar Ingila. Gwamna ya sa wani joji, Mr. Olister, ya raka ni har hajji.
na tashi daga Katsina ranar 30 ga watan Mayun shekarar 1920. Ran 5 kuma ga watan Yulin shekarar 1920 muka isa birnin London. Na yi 'yan kwanaki nan, muka gaisa da sarkin Ingila har ya bani lamba, King's Medal for African Chiefs. Muka sake shiga gamunan har Port Said. Aka ce mana cikin ƙasar nan ne Annabi Musa ya yi ɗimuwa da jama'arsa, har mun hangi dutsen Ursini na Annabi Musa. Ran 29 ga watan Yulin shekarar 1920 muka isa Jidda. Sharifin Makka Husaini shi ya saukar da mu. Da muka ƙara aikin hajji ran 12 ga watan Satumba muka taso muka shiga jirgi. Muka sake biyowa ta Ingila. Ran 22 ga watan Nuwamba muka sauka Katsina. A cikin shekara ta 1924 kuma, da na ji za a yi taron nuna kayan ciniki na ƙasashen Ingila, wato Empire Exhibition, na shiga jirgi na tafi London domin in yi kallo. Cikin shekarar 1933 na yi shiri na koma hajji, na sake sauke sunna. Yanzu sauke mustahabbi muke fata inda rai. Cikin wannan tafiyar kuma na sake biyawa Turai. Cikin shekarar 1937 kuma na koma don a yi mini magani a idona da ya dame ni da ciwo. Kuma zan koma don a duba min ido guda.